رب اهدني فيه نور لياليه. الله تعالى يقول أنهم للسو هم سوند الفائزون ما سببان ربو. الفائز shine wanda wannan yana da rabo, wannan yana da rabo, amma ya wuce duk masu rabo. Rabon sa babba ne. Duk tafsirai da zaka karanta a wannan gaban sai kaji an ce aljanna aka ba su. Ka san me yasa aljanna zaman to babban rabo? Saboda duk wanda ya shiga ba zai fita ba. Ba kuma zai mutu ba. Gamin abinda za a baka a duniya ba za a kwace shi ba. Babu shi. Duk abinda Allah ta'ala baka a duniya zai kwace shi. Duk ka duba ka irga gani. Kowaye kome zai kwace shi. Idan ilimi ne za ta kare, sai dai in kai aiki da ilimin shine abin da zai saura. Idan mulki ne zai kare, idan mata ne za su kare, idan ƴaƴan ne ma za ku rabu. Idan gidaje kai ka mallaki rabin Abuja naka ne, ko da kudin sata ko da kudin gaskiya za ku rabu. To menene abin? To me yasa musulmi zai damu da duniya har ta kai ga bai da ma ya mamanta mai kawo shi sai duniya? Me zai sa? A hankalce ko baka yadda nassin Qur'ani ba, ka san wa'annan gabaki daya da ka nema zaka bar su. Je ka a ce mutum bai ma yadda Qur'ani ba, duk abin da ya mallaka dole ya san zai bar su. Ga wasu nan sun bari. Ai mu ba daban muke ba mu ma. Saka shi sa Qur'ani idan kana karanta shi za ga dan adam wato idan ba ya samu Qur'ani ba yana mashi saiti ba, to sai ya fi dabba dabbanci. Yanzu dabba abin da yake nema abin da zai ci kawai yau ya huta, ko kuma Allah zai kawo. Amma shi dan adam sai ka samu ya tara miliyoyi miliyoyi yana gadara, kuma shekaran sa kusan 80. Lokacin likita ma ya ce kare ci nama, kare ci kaza, ya dinga cin ganye kamar abin, duk an hana shi. Duk awa biyar sai an zo an gwada jinin sa. Amma duk da haka yana ta tara dukiyar da ba zai ci ba. Akwai hankali anan. To shi sa Qur'ani ke wa mutum saiti. Tun ma baka kai wannan lokacin ba kana saurayinka, kana ji da ƙarfinka, sai ka bar waɗansu abubuwa don Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya yassare maka rayuwar duniya, sai Allah ta'ala ya yassare maka shiga aljanna. Wasu abubuwan da Qur'ani ke bayani, ko da wanda ba musulmi bane ya saurara ya nutsu zai samu sauki. Allah ta'ala ce za mu kai su aljanna saboda sun yi haƙuri, su ne masu rabo. Allah muna roƙon ka sanya mu cikin masu wannan rabo. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru. Allah the Most High confirms the reward of those who believe in him who were taken in mockery by the disbelievers. Allah says inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, I have rewarded them today because of their endurance. Annahum humul faizun, they are the successful ones. The believers endured worshiping Allah subhanahu wa ta'ala. They endure, they were patient from disobedience to Allah the Most High. Therefore, these, the recompense of this is admission into paradise. Al-Fawz here refers to gaining admission into paradise. Paradise is the highest attainment that an individual can achieve because it is a gift, that a gift of eternity. He who gains admission into paradise, there will be no day he will be removed from it. No sickness, no old age, nothing. It is permanent gift granted to him by Allah the Most High. Then if you compare with whatever blessing an individual will have in this world, it is just on temporary basis. Health, with old age, you will be sick. Even if you are healthy, that old age enough is another, is a form of sickness. To the time when you are enjoying eating whatever favorite food, then you will lose appetite. To the time if you are extremely rich, then you will die and leave behind whatever you possess. Whatever you have, if it is power, you had been powerless and you are coming to be removed from that power.
either you hand over willingly or it will be taken over from you. However, paradise is a gift of perpetual. No day an inmate of paradise will be removed from paradise. Therefore, a Muslim who knows this, it's enough for him to be guided that whatever will come to him of wealth, he should make sure that it is halal. Unfortunately, somebody who attained age of 70, 80 will continue to accumulate, and unfortunately, what comes to him or the way he accumulated is from haram means. How is he going to give account to Allah subhanahu wa ta'ala, Allah the Most High? Therefore, there is very interesting and popular quotation from the President Buhari that he said he came to this world with nothing. And he's going back, he's leaving this world with nothing. Then why should he steal? Somebody who came with nothing, going back with nothing, then why should he steal people's money? May Allah protect us. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين to Allah zai tambaya bayan kowa yana gidansa yan aljanna suna aljanna yan wuta suma suna gidajen su a wuta tambayin za a wa su wanda suke wutan jahannama Allah ya tsare mu ala kan labistum fil ardi adada sinin shin shekaru nawa kai a duniya ku yan wuta ana musu tambaya shekaru nawa suka yi a duniya ka san kowa dai idan yazo wani zai yi 10 wani 20 wani 30 wani 40 wani 50 wani 60 wani 70 idan mutun ya so magangarawa 100 sai yan jarida su dinga neman garin su suna bayani wa duniya cewa ga wani ya kai shekara 100 har yanzu bai mutu ba in ka kai 150 ina jin sai an kai ka zu ana zuwa ana kallon ka ciya kaki mutuwa kaga kenan duk wanda yazo zai koma kuma da wani adadi na shekaru to za a tambaye su cewa shekarun ku nawa a duniya ga ansa da za su bayar qalu labisna yawman za su ce muna jin dai mun yi kwana daya ka san me yasa saboda azaban da suke ciki sun ma manta cewa sun zo duniya sun ji dadi a duniya wannan ayan a nan duniya ma misali idan ka shiga wani azabar duniya kawai sai ka manta cewa ma ka taba jin dadi kana duniya ma baka je lahira ba da za kai karfin hali ka rike wato ainihin gaushi na wuta a hannunka kai karfin hali inda za a samu jarumin da zai haka sai ya manta cewa ya taba jin wani dadi a duniya tun yana duniyan bai mutu ba shi da kansa da za a daura mutum a kurkuku ya kasance mai jin dadi shekara 60 kurkun kwana uku sai ya manta cewa an taba zuwa an kewaye shi ana mashi fada na jin dadi tun yana duniya to shi Allah ta'ala yake ba mu labarin hakikanin abin da zai faru ka wanda suke wuta za su ce ai su kwana ɗaya suka yi idan suka yi zurfin tunani saboda azaban ta karu azaban ba azaba ne na wasa ba sai su ce a kwana ɗaya yauman au ba da yaumin koma dai ba mu kai kwana ɗaya ba ta yi kawai juz'i ne na yi ne awowi muka a duniya saboda sun manta wannan daddadin da ka ji a duniya ka manta shi saboda azaban Allah tabaraka wa ta'ala to kaga duk wannan yana ga musulmi cewa duniyan nan fa rike ta a sannu yawa ba alkawari ne da ita ba ya rike ta a sannu eh abin da ya dace a lokacin da ya dace shine ya mori duniya amma duk lokacin da mutum yana yin abin da bai dace ba kuma yana duniya to ya dinga tunanin irin wannan jawabin kare fada a cikin masu badata yauman aw ba da yaumin koma bai kai kwana ɗaya ba ko awanni kawai yayi kai karshe ma sai fasalul adin sai su ce a tambayi masu lissafi su kan ma ba san lissafin ba yanzu lissafin ma ba san ta ba ma'ana suna ganin ma ba su awa din ba a duniya amma a tambayi masu lissafi gaskiyan al'amarin ya yake dan ba sa so su yi ƙarya dan an gano cewa ƙarya ba za ta amfana ba sai su maida al'amarin ga wanda ya tambaya
a tambayi wanda suka iya accounting da kyau, a tambayi wanda suka yi lissafin lokaci su fadi kwana nawa aka yi. To irin wannan rayuwa shine zaka saki ka zanto mai barna. Ga Qur'ani yana baka labarin wannan labari ba labari ne tatsuniya ba, kamar ya ma faru ne. Allah ya tsare mu. Na'am. Qala kam labithtum fil ardi adad sinin. Allah will ask the sinners, the defiantly disobedient servants who are committed into hellfire or condemned to hellfire. Kam labithtum fil ardi adad sinin. How long did you remain in your worldly life? What was your lifespan? How many years you spent? Qalu labithna yawman aw ba'd yawm. They say, oh Allah, we only spent but a day, aw ba'd yawm, or part of a day. So the punishment they have been exposed to has made them to forget all the enjoyment they had when they were alive. All that they did of disobedience, they have forgotten because of the punishment they have been exposed to. They spent 60, 70, or more than that, but they have forgotten. They consider it as if it were only a day or part of a day. This is because life of individual on this earth is a very short one and is a temporary one. The whole world itself is a temporary life, which in the end it will come to an end and Allah subhanahu wa ta'ala will take over everything. Qalu labithna yawman aw ba'da yawmin fas'alil 'adin. Ask the enumerators, those who know how to calculate, ask them, they will confirm whether what we have said is true or not. So someone who knows that he is on transit, how that person should be disobedient to Allah to the extent that he invites permanent anger and wrath of Allah subhanahu wa ta'ala against him. Therefore, we should endeavor to see that we are doing what pleases Allah and staying away from what makes Allah the Most High to be unhappy. أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. قَالَ إِنْ لَبِثْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا. قَالَ إِنْ لَبِثْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا لَوْ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. نعم باين سنباد أنسى نتشي واسنييني دا كوكما دي شاشنييني amma a tambayi masana to za a basu ansa. Kala za a ce da su in labistum illa qalilan, ai ba kuma sani ba, ba ku yi zama a duniya ba sai face dan kankanin zama. Me yasa wannan ansan ta dace da su? Shine da zaka dubi rayuwar da kai a duniya da shekarun da zaka yi a lahira, ai kaman baka zo bane. In aka ce kai shekara 200 misali a Najeriya, baka taba ciwon kai ba, ba abin da taba baka tsoro misali, komai kake so an maka shi. Shekara 200 duk macen da kake so ka aura ko kuma ka samu, duk abin da zaka sha duk ka sha, duk abin da zaka ci duk ka ci, duk mulkin da zaka yi duk kai, baka taba ganin bakin ciki ba. Kai shekara 200, idan aka lissafa ma biliyoyin shekaru da zaka yi a lahira, ai kai kaman baka zo bane. Shi yasa an san da aka ba su ta fita su dacewa, ba wai dan ba su yi shekara 60 ba, ana so ne a auna zaman su, ayi kiyasan zaman su na duniya da abin da za su yi a lahira. Za ka yi shekaru trillion trillion bayan trillion, in akwai kirgin da fi trillion sai ka yi shi kana lahira baka mutu ba. To ina fa'idan dadin da ka ji, musamman ka ji shi akan haramun. Shi yasa sahabbai da yake su abinda ke shirya da rayuwar su Qur'ani, sai rayuwar su ta bambanta kaman ba mu ba. Mu kuma abinda ake cewa daukaka musamman Najeriya, ka tara dukiya, sai kowa ya tashi abinda yake so, dukiya da mulki, domin ta mulkin zaka samu dukiya.
yawa saboda haka wanda suke tasowa su ma abinda suka sa a gaba kenan an maida shine daraja shine daukaka amma ayyuka na kwarai da kazanto mutumin kwarai da abin cika a galin safin ka daidai ba shi bane ba shi bane ba shi bane mutunci ko daraja to in ba a gyara wannan tunanin ba to duk barna da ake yi sai an maimaita fiye da irin sa duk kuma abin da ke jawo tashin hankali da ake gani sai an ga abin da ya fishi sunayen su caccanza a ga wannan daban a wannan bangaren a ga wancan daban a wannan bangaren saboda mutane duniya kawai suke so kuma kowa yana son ta ko kowa ba zai same ta ba sai wanda Allah ta'ala ya rubuta wa ita to za a ce da su ai ba kuma sani ba ba kuma zauna ba illa qalilan qalilan a larabci dan kankanin abu law annakum kuntum ta'lamun da kun san tafiyan da ya saura gaba da kun san iya shekaru da za ku yi cikin jahannama to da kun san ai ma wannan ansa da kuka bayar ma ai kuma ƙara da yawa kadan kuka yi Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu tsare wannan lokaci da aka bamu da zamu yi a duniya wajen aikata alkhairi ba sharri ba na'am qala in labithum illa qalilan an answer will be given to them they from their own perspective it was only a day or half of a day that they spent alive on this earth however Allah says in labithum you stayed illa qalilan but a little law annakum kuntum ta'lamun had it been you know the worldly life compared in comparison to that of the hereafter is just but little because the years one is going to spend if it is in the mercy of Allah they are uncountable the years one is going to stay under the punishment of Allah are also uncountable it's a life of eternity Therefore, if it is compared with only 60 or 70, consider yourself to have spent 200 years, then it is compared with a trillion years, or even more and more and more, then it is just but very little. One will surely forget, no matter how much he enjoyed in his worldly life, because now he is under Allah's punishment. We ask Allah the Most High to protect us from it. أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ To, Qur'ani kenan Allah Ta'ala yana tambaya أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ Kuna zato ne mun halicce ku abasan dan wasa Kaga tambaya ce wanda yake tana da ma'ana babba Allah Ta'ala yana tambayar mu shin ya muna zaton ne kawai shi Allah ya halicce mu ne kawai dan wasa kawai mu zo duniya mu yi abin da muka dama sannan mu koma kaman wasan yara muna zaton haka ne ai ko kai a gidanka da kake da tsari a gidanka ba kai ka halicci gidan ba ba kai ka halicci matanka ba ba kai ka halicci danka ba kai sanadi ne kawai na zuwan su duniya da kuma sanadin ka aureta da kuma sanadin wato su kuma ka haife su amma kai kanka ba kai ka halicce su ba to duk da haka kana da wani wato maksudi a gidanka kana da abin da kake so ka cimma a gidanka wani yana so ƴaƴansa biyu mace ɗaya namiji ɗaya ya macen ta karanta likita namijin ya karanta lawyer don in ta ɓace je ta turanci a kotu wani yana son ƴaƴa da yawa hudu wani goma wani kowa yana da irin abin da yake so a gidansa wani bai san yaransa su dinga fita haka kawai ba dalili in ya gansu a waje fushi zai ya bata rai ya dauki mataki na hukunci wani bai san ya ga matarsa tana yawo ko ina tana Dubai tana ina duk bai yadda ba ta zauna a gida in ta kama Dubai su je tare su dawo tare kowa da irin kaidan da yake so a gidansa ba za ka samu magidanci mai dabara mai tunani haka kawai yayi gidan haka kawai komai ma ya faru a gidan ba bai yiwa to shi ma an yi haka shi abin da yake so kenan ya faru a gidansa to Allah Ta'ala yana tambayar mu shi zai wannan duniyar ne haka kawai a banza ya turo dan adam duniya ya turo jinni duniya ya mana ruwan sama ya haska rana ha ya saukar da tsirai su fito a samu abinci duk a banza
bai yiwa ya zanto abin za. Dole akwai dalili. Wannan masallacin da aka gina shi ba abin za haka aka ɗebo ƙasa haka, a'a akwai dalili. Duk abin da ga an yi shi akwai dalili. Wannan na'urar da aka aje a gaban mu tana daukan hoto, akwai dalili. Tayi wancan wutan da yake haskawa, akwai dalili. Komai da ka ganshi ba a yin sa a banza. To Allah ne zai yi duniya a banza? Ashe baka da hankali. Shi yasa Allah Ta'ala ya tambaya, yace kuna zaton ne wai mun halicci wannan duniya haka wai? Abasan? To misali mutum ya ce eh abasan din ne, wasa dan wasa aka yi. To sai Allah Ta'ala ya karasa bayanin dan ka gane cewa al'amarin ba yadda kake son sa bane, yadda shi yake so haka zai. Wa annakum ilaina la turja'un, kuna zaton ba za ku dawo wajena ba? To mutum ya ce ba zai dawo mana ba gani. Ai bai yiwa. Ko wanda ba musulmi ba, ko wanda bai yarda Allah ba, ya san wata rana zai koma. Dukkanin mun nan wata rana za a zo masallacin nan babu kowa sai waɗansu. Misali nan da shekara 100 aka zo. Ta yi sai dai ko a samu ladan. Saboda ya kira jama'a su yi sallah. To amma da wuya ka samu wani cikin wanda suke nan. Har 'yan ƙananan yara, shekara 100. To ashe ko mutum zai koma. Abinda ake so da me ka koma. Menene a jakakka wajen komawa? Domin Allah Ta'ala bai halicce mu dan wasa ba, ya halicce mu saboda dalili. Dalili shine a bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya karasa ayan da cewa kuna zaton ba za ku dawo bane. Shi yasa dawowa ya zama dole. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa ila llahi turja'ul umur, duk al'amura za su koma ga Allah Ta'ala. Abinda yake hannunka yanzu zai kwace ma gaba ɗaya, za su koma hannun mai abin asali shine Allah tabaraka wa ta'ala. To shi yasa mu yi hattara, kada wani ɗagawa ya ɗauke ka, ko dan kana da ko ilimi, ko ana girmama ka cikin jama'a, ko dan kana da matsayi, ko dan kana da kuɗi, ko dan kana da abin nan a jama'a. Misali kasan suwa ne, to za su yanke. Zaka kuma koma, ko ba wanda ya san ranar koma, kaga abin mamaki. Amma turja'una din nan yana nan, komawa dole ne za a koma. Allah muna roƙon ka sa mu koma da alkhairi, mu cika da kalma ta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, Allah says do you think that we have created you uselessly, without aim, without objective, without a purpose? If you think that, then you must be mad of yourselves. Because you as human being, whatever you do it for a reason. You do it for a purpose. You come to this mosque for tafsir because of a purpose. After finishing, you go back home because of a purpose. Whatever you do in your house, you do it for an objective that you are planning to achieve. So if you as human being do make plan in order to realize your objective, what more of Allah subhanahu wa ta'ala? Do you think that Allah the Most High is going to be a being without plan, without objective in what he does? Then one must be mad if he thinks so. Wa annakum ilayna la turja'un, do you also think that you will not be returned unto us? If anybody thinks that, he will not die and he will not be taken back to Allah subhanahu wa ta'ala, then he must be mad. Because this one does not require any iman. Whether you are a Muslim or non-Muslim, you accept unwillingly that there will come a day you will die. If you are to be given 100 years, you will even get tired of the world, you will like to die. So this is something that everybody confirms and agrees that he must die, he must be taken back to Allah the Most High. Then if one knows and he believes that he is going to be taken to Allah subhanahu wa ta'ala and to receive recompense in proportion to what he or she did, then why should one disbelieve in Allah and commit excesses? May Allah protect us from such.
بهدني فيه نور لياليه. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد أن وما سجرما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wanda ya rayar da mu ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka. Yau ma kamar yadda muka saba za mu ɗora daidai na kwana ajiya, za mu tashi a sabuwar sura, a sura mai tarin albarka, sura mai haske, suratul nur, wadda sura ce madaniya, wato kenan a Makka aka saukar da ita. Wannan sura kamar kowace sura cikin Alkur'ani mai girma tana da martaba babba, tana da martaba babba, kuma akwai hukunce-hukunce a cikinta masu tarin yawa. A ayoyinta wato ainihin 74 a 64 za mu kokari gwargwadon hali mu fassara abinda Allah ta'ala ya yassare mana, kuma insha Allah a ciki za a samu fa'idodi masu yawa dangane da haƙƙoƙa na jama'a, dangane da mu'amala, dangane da mutum ya kiyaye zargi, duk yana tattare a cikin wannan sura, suratul nur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. Abin duba kwarai ga 'yan uwana almajirai, musamman wadda suke da wato ainihin malaka ta larabci, ita wannan suran Allah ta'ala ya ce anzalna, mu muka saukar da ita. Duk sauran surorin ma Allah ta'ala shi saukar da su, amma saboda kai musulmi mai imani karka ji wani ɗarɗar cikin kunce-kunce da Allah ta'ala ya cikin wannan surar. Karka so mu tunanin cewa ɗan adam yana da wani abu wanda zai kai shi daraja ko abin da ya fi shi kyau idan hukuncin da Allah ta'ala ya yi ya saba mu tunaninka kai. Allah ne wanda ya halicce ka ya baka ma wannan tunanin, shi ya saukar da wannan surar. Idan ka dubi ayar da kalmar da take biye, sai Allah ta'ala ya ce wa faradna, mu muka farlanta ta, ba wai sun wato mustahabbi ne ba abinda za ka yi na hukuncin Allah ciki, ala tilas ne dole, domin kowannen mu ya san abinda ake cewa farilla. Za ka ji an ce farillan alwala, farillan sallah, to wasu abubuwa ne wanda ke na dole ba na zaɓi ba. Muna da musahabban alwala, muna da sunnonin alwala, to amma idan aka ce maka wannan farilla ne, to ba na wasa ne ba, idan baka yi shi ba akwai hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala yana nan yana jiranka. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha, sa'an nan muka saukar a cikin ta, inji Allah tabaraka wa ta'ala, ayatin, ayoyi, bayyinatin, bayyanu, babu wani wanda abin da ya ɓuya a ciki. Kamar lissafi ne a ce ma ɗaya a tara da ɗaya sakamakonsa biyu, a bayyane ne, babu wani dogon turanci da zai rikitar da kai, babu wani dogon wato bayani wanda za ka buƙaci wato ainihin tafsirinsa. Allah ya yi abin daki-daki ƙarara. Shi sa idan ka ɗauki Ƙur'ani na Hausa wanda malam gumi Allah ta'ala ya yi mashi rahama ya fassara, ko kuma ka ɗauki na turanci
idan kana karanta fassarar wa'annan ayoyin to zaka san cewa wannan cikin mushkila gaban Allah tabaaraka wa ta'ala gobe kiyama. Kuma duk musulmi ya yarda cewa Qur'ani magana ce ta Allah tabaaraka wa ta'ala, kuma ba abun wasa bane, kuma babu wani canji. Qur'anin Najeriya shine wanda yake a Ghana, shine a Saudi Arabia, shine a America, shine a Burtaniya. Mu ba mu da wato ayin littafi na Qur'ani za a ce ga wani nan daban-daban, a'a kwade ne, kwade ne. So da duk inda ka je haka zaka same shi, babu canji. Allah shi ya kare kayansa domin kar a samu wani lokaci na son zuciya da ko malamai za a saye su, ko sai da kawunan su, ko shugabanni za su zukatan su, ko talaka zai so kansa ya canza wani abu. Allah ta'ala ce a'a, za mu tsare wannan littafin. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da wannan ambaton, sa'annan mun yi alkawarin kare shi da duniya za ta shekara biliyan nan gaba. Ba za ka iya canza abin da ke cikin Alkur'ani ba, sai dai idan ka zo fassarawa kai shishigi, ka so kanka ko ka so wasu, ko ka gyara wani abin dan ra'ayin kanka, amma ba ka canza shi ba. To shi sa Allah ta'ala ya ce ayatin bayyinatin, ayoyi ne bayyananu, la'allakum tadhakkarun, ko kwa wa'astu, ko kwa dauki wato ainihin bayanan da ake muku na tunatarwa. Dan dan adam mai mantuwa ne, azzikir ambato, tunawa. Shi sa ake so kullun ka tuna da Allah kai zikir, wannan kalman daga zikir ne. La'allakum tadhakkaruna, ko kwa zanto masu tunawa. Domin idan baka sani ba da aka sanar da kai, kaga ilimi ne sabo sai ka dauka. Idan kuma daman ka sani ka manta, to an tuna maka. Wannan surar da dukan Qur'ani gabaki daya ambato ne na tunatarwa. Shi sa kar ka ji mamaki in ka dauki Qur'ani kai kadai, ba ma kowa, balle a ce ko a'a ana bukatun ne a tawakkali wadansu, ko a kokarin wadansu, kai da kan kai kadai ka duba zaka dinga ganin cewa akwai abubuwan da baka sani ba, kuma akwai abubuwan da daman ka san su, Qur'ani yana tuna maka su. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Surah An-Nur. A new surah, number 24, in the chronological arrangement of the glorious Quran, which consists of 64 verses. Nur, An-Nur, meaning the light. Allah the Most High says, Suratun Anzalnaha. This is a surah which we sent down. Just as if it is the only surah that Allah the Most High sends down. Rather, all other surahs of the glorious Quran, 114, were directly sent down from Allah subhanahu wa ta'ala to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So this segment of the verse is carrying a heavy message which every Muslim need to pay attention in order to know what is the content and the messages in this very great surah. وَفَرَضْنَاهَا, and after sending it down, Allah said, we made what is therein of injunctions, rulings, obligatory to be implemented. All you are going to hear in the Quran is meant for you to implement and carry out as a Muslim. However, Allah the Most High makes specific reference that وَفَرَضْنَاهَا, we made what is therein, the content of the surah فَرَضْنَاهَا, obligatory, compulsory to be implemented by every Muslim. In addition, وَأَنزَلْنَا فِيهَا آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ, and we send down therein, that is in the surah, ayatin bayyinatin, clear verses, clear injunctions. As it is read, it is interpreted, it is clearly understood by you. It only remains whether you carry it out or you deny or you reject the implementation of the content. Clear verses, as it is, as you read the Quran, you understand. Some aspect you may not understand, you may look for clarification, because Quran is such a divine document that defies interpolation. You cannot introduce
any addition into it, and you cannot reduce anything into it, because Allah the Most High has taken it upon Himself to safeguard the content of the glorious Quran. Why did Allah do this? Is that لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, perchance you might remember. If you understand the content, you put it into practice, perchance you might remember. It is meant for you to remember the content of the surah. So this verse is a kind of executive summary of what the surah consists of. It consists of so many injunctions, so many rulings that Muslims must carry out. And as time goes on, we know that yes, we are really having great problems, because the implementation of the injunctions in this surah are not being carried out. May Allah protect us. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. So Allah تبارك وتعالى آية تبيو سيسوما دا ونأيكي ودأيكي نكزانتا دا متانيكي أي كتاو زنا زنا. Allah تعالى يشي الزانية والزاني فجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة. Mazinaciya mace kenan wadda ta yi zina da mazinaci namiji wadda ya zina, Allah ta'ala ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wa kowanne ɗayan su bulala guda 100. Kaga anan hukunci ne daga Allah tabaraka wataala, duk musulmi namiji ko mace wadda ta yi zina a yi mata bulala 100. Wa ya faɗi wannan? Allah tabaraka wa ta'ala. Ga za a yi musulmin da ya zina, ba wanda ba musulmi ba, duk dokokin da yake kan musulmi baya kan kafiri irin wannan. Kamar yadda shi wanda ba musulmi ba za a ce ya zo masallaci ya sallah, ba dole bane. Haka nan hukuncin musulunci baya kansa. Akwai hukunce-hukunce na wa'anda ba musulmai ba, in suna tare da musulmai, wanda Qur'ani ya bayanin su. Amma shi wannan irin hukuncin idan ka ji shi, Allah ta'ala yana magana ne da mai imani wanda ya mika wuya. Haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi a zamanin sa. To idan ka dubi tsarin kalmomin da ke cikin ayan, shi ma malamai sun bayanin sa, azzaniyatu, sai Allah ta'ala ya suma da mazinaciya. Malamai suka ce mata sun fita kalan neman aizina, mata sun fi tsokano aizina akan namiji. Shi yasa su kayan kyale-kyalensu, kyale-kyalen da suke mammakalawa wanda ke jawo zina, shi namiji ma baya yi, baya ma da lokacin da zai haka, ko da mazinacin ne. Za ta daura a kunne, za ta daura a hanci, za ta daura a ka, za ta daura a kafa, za ta daura a farci, duk ko ina za ta yi kyale-kyalen jawo hankalin aizina. To yanzu ma abin yayi muni, za ta fita kusan jikinta rabi tsirara, gashinta a waje, kirjinta a waje, ita ce sakatari kuma daga kai sai ita a ofis. Kaga akwai matsala babba. Akwai wani jaka tare da ita wanda kayan kulliya ne a cike, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, yau ina mota ina tuki na wuce wata mace, wuta ta rike mu, akwai jikan kwalliyanta a cikin, ana jiran wuta ta wuce tana kwalliya yau din nan. Kaga wannan irin bala'i da ake ciki, da irin musiba. Ba dole bane ta zanto musulma, amma musulmar ma tana iya wannan jakar ta kwalliya. Za ka samu a kasuwanni an tafi da shi, a office an tafi da shi, a bankuna an tafi da shi, duk awa uku sai an shiga an sake kwalliya. Allah ta'ala ce azzaniyatu, sai ya soma da zina akan mata dan sun fi kirkiransa, sun fi jawo shi. Amma da aka ba wajen sata, canza zero da zero,
ko rike bindiga ko fasa kofa ko tsallaka gida sai Allah ta'ala ce asariku wa sarikatu barawo da barauniya domin shi namiji ya fusata kaje kai binciken barayin da ake tarawa yanzu in banda matan da aka ba su matsayin da basancanta ba yawanci maza ne barayi asariku wa sarikatu faktau aidihuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim Allah ta'ala ce da barawo da barauniya su ma a yanki hannayen su wannan shine abin da suka cancanta daga Allah domin Allah shine mai hukunci mai adalci mabuwaye to shi sa Qur'ani duk lafazin da ka gani a ciki akwai ma'anar sa ba littafi ne da aka rubuta shi haka ba a littafi ne daga mai kowa mai komai ilimin da ke ciki sai dai kai iya abin da ka iya ka bari kaga ajerin lafazin masu laifin ma kowa da irin laifin sa da shi ake farawa ka taba tunanin wannan zaka yi rubutu ka ce to idan masu kaza kaza ne a soma da su a lafazin ma kawai kai rubuta kawai zaka yi barawo da barauniya barauniya mazanaci da mazanaci amma a Qur'ani komai ka gani akwai ma'anar sa Allah ta'ala ce a musu bulala 100 kowannan su idan ka dubi tafsiri na dukkan malamai wanda suka gabata da na wannan zamanin suka ce wannan hukuncin akan wacce bata taba yin aure ba budurwar da ta yi zina ko kuma saurayi wanda bai taba aure ba ya zina amma magidanci ko macen da ta taba aure ko tana cikin gidan auren ko bayan auren ta yi zina to hukuncin ta kisa a musulunci haka shi namijin da ya taba yin aure ko da auren ko ba auren ya yi zina hukuncinsa shi ma kisa ta yi wani ci to ka gani ai shi sa ake cewa shari'a na da tsanani musulmi shi ne farkon wanda zai ce maka nazari to kai waye ce ka je ka yi zina Allah ta'ala ya ce fankihu ma faba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba fa in khiftum an la ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna an la ta'ulu Allah ta'ala ce mun ba ku dama ku auri mata waɗanda kuke so ba waɗanda ba ku so ba ku zaba a shari'a ba taɓa yadda a ce ka je ka auri macen da ba ka santa ba idan doguwa kake so ka aura in gajeriya kake so ka aura in baka in fara in wanda ta hada duka ka aura ka zaba ba yadda ake cewa an baka sadaka ba a sai ka ce baka san wannan sadaka domin Qur'ani ya ce ma faba lakum haka su ma mata ba a yadda aurar da su ga wanda ba su ba shi yasa a zamanin manzo Allah sun aka aurar da wata ga mahaifinta aurar da ita ga wani ta zo gaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah gashi an aure ba tare da zabi na ba yace in kin yadda a tabbatar in baki yadda ba kuma aurare shi su ma suna da yancin su aurar wanda suke so mata to bayan an baka wannan yancin yaushe za a ce ka je kai zina domin shi zina cikin sharrin sa shine yana kawo a samu yaya shegu waɗanda ba su da wato ainihin asali yawanci waɗanda kake samu masu barna yawanci shegu mutane ne shegu ne ba su da asali wannan ya hau wancan ya hau kaman kare kuma dan rashin hankalin dan adam musamman a ce musulmi macen da ta tsaya akan hanya kowa yana hawanta kamar kariya haba ai akwai wato abin da ake cewa muru'a yanda ka ganta nan jiya ta zo shekaran jiya ta zo shekaran jiya wancan ta zo kai yau ka dauka wani ma zai dauka gobe ba muru'a Allah ya kawo ciwon nan na kaljamau aka dinga cewa a nemo kororon roba kaji shedana mala Allah yana ma mutane wa'azi ko sa tuba ana neman kororon roba to irin wa'annan hukunci da Allah ta'ala ce dan adam ya bi da ya bi su da ya samu lafiya kuma duk addini da ka sani bai yadda da zina ba duk addini da ka sani bai yadda mutum ya je ya tsoma farjin sa a farjin da ba halatta mashi babu shi idan ka ji wani ya ce yana da wani addini ya ce ai zina ƙarya yake ba addini bane kawai shi ya kirkiro ma kansa dan ya more Allah ya bamu dama kuma a auren nan idan ka yi
za a baka lada ka kusanci iyalinka a baka lada ka nemi Allah ya baka da ko ya baka ko bai baka ba zai baka lada ya za a ce musulmi a same shi yana danyen aiki irin wannan minti nawa za ka yi ka debo maka kanka wahala wanda zulum ma idan kai ka kuma yi in aka ce kai ma kana nan ga matan ma za ka kasa yi me yasa za ka jawo kanka bala'i to fushin Allah yana sauka ga al'ummar da ta wato yalwa ta zina bala'oyin Allah yana sauka fari na sauka kamar yadda muke ciki yanzu a Najeriya ana cikin kunci na rashin abinci duk cikin abin da ke jawowa mu muke jawo shi da kanmu ana cikin wahala sai ka je kauyuka ka san cewa ana cikin wahala na kuncin abinci na tsadan sa na rashin da me za a saye shi to duk fitintunin mu da sabannin mu ke jawo shi Allah tabaraka wa ta'ala yace ai musu bulala 100 to kaga yanzu a Najeriya dai ba a yi a kasashe na musulmai da yawa ba a yi Allah shi ya fada ba dan adam ba in ma ana hukuncin mai zina to dan adam ne yake tsara me za a yi mishi in ana yi hasali ma ba a yi din mukan tunda akwai mata ai masu zaman kansu ko ƴancin su ne su ma su zauna zaman kansu Allah tabaraka wa ta'ala ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi kada wani abu na tausayi ya hana ku ku zartar da abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya fadi a cikin addinin sa to wannan gaba kada wani ustazu ko wani liman yace to mutane su zo zan musu bulala a musulunci kowa komai yana da tsari shugabanni su aka dora ma wannan aikin shugaba ba liman ba liman na wannan zamanin aikin sa sallah da tarawi da bayani da gaskiya a gaban kowa saboda za a koma gaban mai kowa shine aikin sa kar kai shishigi ka deban makanka abinda shari'a bata saka ba ka debo fitina wa mutane kar ka je kasuwa kaga wata ta sa siketi da ta bude gashin ta tayi kwalliya kace a tafsiri dama an ce suke jawo zina ba da ni ba kai ka jawo makanka kowa an bashi aiki kuma kowa Allah ta'ala zai tambaye shi abin da ya bashi na aiki kuma kar ka shiga ka je kai aikin wani ba a saka ba yanda ka san a masallaci aka nada liman aka ce shiga gaba ba da sallah ba yanda kai gaba ka tsaya ka fada da shi kace kai ma Allahu akbar ka taba ganin haka to haka shugabanni na siyasa masu karfin mulki masu sojoji a hannunsu da ƴan sanda a hannunsu akwai abin da Allah ta'ala gobe kiyama zai tambaye su kar ka shiga kamar ganin wata misali kar ka ce a kai a garin ku kai ne liman an san ka kace gashi an ga wata a aiki ne na sultan shugaban musulmai na kasa shi zai ce an gani idan yace an gani ka dauka ko ba gani ba yace an gani baka da matsala sai ka dauka in yace a aje sai ka aje shi za a tambaya gobe kiyama shi yasa musulunci ke da sauki akwai abubuwa wanda kai ne kadai za a tambaye ka akwai abubuwa na jama'a wanda yake jama'a za a tambaye su akwai abin da shugaba shi za a tambaya in aka je lahira aka ce yaya Najeriya suna cikin yunwa me kai sai ka ce a ni talaka ne dama a Najeriya ka gama kowa akwai abin da za a tambaye shi musulunci yana da tsari ba addini ne kawai da ake yin sa da kama kuma duk yana cikin alkurani saboda haka babu tausayi idan ana musu hukunci idan shugabanni suka dauki wannan hukuncin suna musu babu tausayi Allah ta'ala ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir idan kun yi imani da Allah da ranar karshe babu tausayi idan kun yi imani da Allah da ranar karshe ku zartar musu da wannan hukuncin ku zartar musu da wannan hukuncin kun taimake su duka wannan baya samuwa sai mutane sun zamanto masu imani sai an karantar da su sai an gaya musu sai an wayar da kai sai an tsayu akan cewa lalle addini shi ya kawo mu duniya
بهدني فيه نور لياليه توسو إيمان صحابي تون أنان سكي سو أورولي ما چه تفو غبر رسول الله صلى الله عليه وسلم تشي يا رسول الله طهيرني كتر ككيني سي فهمتي abin da take nufi sai kawo da kai saboda a musulunci ba a zuwa a maka binciken kwakwak a cewa ni kullun sai ya wuce nan wajen yana zuwa wajen wata mace a zo a zauna ana jiran a ga wucewar sa a buya a karkashin gidaje idan ya dawo a ce to kun gani goma a dawo har a maitar ku har a ce ai ga abin da ba yadda ba a shara musulunci ba yadda ba wala ta justice babu shi sai ta bayyana ita bayyana kuma sai a hukunta ka babu sassauci a haƙin Allah in an kama mutum babu shi tazo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda bata ce zina tai bata fada a kinaya tace tsarkake ni sai kau da kai kaman bai ji ba ta saki maimaitawa ya kau da kai ta saki maimaitawa ya kau da kai sai ya tambayi sahaba yace wannan matar tana da hankali da ta tayi ta tafi abinta da ba za a bi ta a kawo ta ba sai ta ansa tace tana da hankalinta wannan abin da ke cikin ta zina ne kaga magana ya kare idan aka kama ka a shari'ar musulunci har gaban kuliya ba maganan a zo a nemi alfarma babu shi duk wanda ya zo gaban kuliya a shari'ar musulunci ba a sassauta mishi shi yasa kowa aka cap ko aka kawo to a hukunta shi ko dan wane ne shi shine kaida ta musulunci shike kawo gyara shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi wani barna aka bo ana neman a dan taimaka kasar Najeriya an fi kowa iya wannan kaga wata katuwar note tana bin ka saboda a samu wani a taimaka to a musulunci babu taimaka amma manzo sallallahu alaihi wasallam bai yarda taimaka ba yace wallahi da Fatima za ta yi sata zan sa a yanke hannunta radiyallahu anha shine adalci kuma na kowa ba zabe ba cewa a zabo su wani a zabo ko a wani siyasa suke ko a siyasan jagorancin kasa ko a siyasan adawa ko a siyasan shuru ko a siyasan jiha ko ta wato ainihin karamar hukuma ko ma ba a yayane ba a kamo mutum a hukunta shi da zaran an so ma cewa da suwana a basu to an shiga bala'i wannan matar tace babu tabo a tare da ita annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimce ta yace to shikenan kije sai kin haihu sai ki dawo taje kuwa dan Najeriya ne aka ce mai je sai ta haihu ai sai taji ko kebaru za ta tsallake taje ta haihu ta dawo ta zo dan wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta shiya Rasulullah gani na tsarkake ni yace ki koma yaron sai ya so mucin kubs wato gari abinci saboda tausayi na musulunci da rahamun musulunci musulunci addini ne mai tausayi babu tsanani a cikin addinin musulunci ko kadan ta koma yaron ya so mucin abinci ta sake dawowa da shi ta ce ya rasulullah ga yaro ya so mucin abinci yanzu muna da wannan imanin a Najeriya to ko ustazai ka samu da limamai ai ga matsala ce babba wannan lokaci in aka buga maka wani aikin to sai ka zaci ma wannan baya karanta alqur'ani illa kalilan daga cikin yan kasa su Allah ta'ala ya horewa Allah ya hore mana gaba da aka hukunta ta da jifa har ta cika sahabbai suka dawo sun zartar da hukunci na Allah ta'ala sai wasu suka so mu bayanai hadda na dariya a ciki annabi sasan yayi fushi yawo kan minbari yace wallahi inna taba taubatan law wuzza ala ahli madina lama wasa'u wallahi matan nan tayi tuban da za a raba tubanta akan mutanen madina da ba su iya daukar ta kenan yar aljanna ce an tsarkake ta saboda ikhlasin ta ba duk wanda ya laifi bane dan wuta yana iya tuba karka ga wanda mutun ya yi laifi shikenan an gama shi rayuwarsa ta kare ha yana iya finka gyaruwa yana iya tawbatan nasuha yayi tuba na gaskiya kuma yayi da wannan matar ta tuba shahid anan shine wannan irin hukunci bai samuwa sai ga mutane masu imani
wanda suka san darajar Allah, suka san matsayin Allah, suka san matsayin addini, suka san a duniya babu abin da ya kawo su in ba bautawa Allah ba. Da zaran ka samu mutanen da sun sa duniya ne a gaba, da gidaje a mai tama da asokuro da motoci da abubuwa ga su nan ana ta tara su barkate, wannan maganar ma bata ma ba a ma fahimtanta, ba a ma fahimtanta. Allah tabaraka wa ta'ala ya kara mana imani, ya tsare mu daga sharrin zina, domin zina kaba'iri ne wanda yake mai nauyin gaske, mai nauyin gaske. Allah ta'ala ce wal yashhad azabuhuma fa'ifatun minal mu'minin, wasu mu'minai, wasu yanki daga mu'minai masu imani a tabbata sun shaida wannan hukunci, bi ma'ana kar a yi shi a boye. Domin me? Domin waɗansu su ɗauki darasi. Idan aka yi shi a cikin jama'a, aka kama mutum aka mai bulala ɗari, to idan akwai mai niyan ya je ya yi wannan, shi ma zai ɗauki darasi. Idan akwai mai niyan ta yi wannan, za ta ɗauki darasi. Amma yanzu zina an maida shi shi ne ma kwalliya. Yanzu mace ta aika hotonta ga ɗa namiji a tsiraranta cikin sauki ne, cikin mintoci, tana ɗakinta yana ɗakinta. Aure da dama sun mutu saboda alamomin zina, waya da wane, waya da wance, mata aure, aure da yawa ya mutu yanzu da abin da ke nuna alamar zina. Mace ta tura hotonta ga wani ɗa namiji ba mijinta ba, tana gidan aure, shi ma ta kama shi an turo mashi a cikin na'urar wayarsa matan banza, ta yi ma matan waɗansu da wannan na'urar. Yara yanzu suna karatu a aji, malam yana aji yana karantar da boko, sun buɗe na'urarsu sun sa a cinyansu suna kalle-kallen fitinan zina, abinda zai tado da zina. Kafafen labaranmu idan ka dubi, in kana dubawa da kyau duk kafafen labaranmu ga baki daya, hata ta ƙasa, za ka samu abinda ake nuna da tsaraici. Da zaran an ƙara labarai zuwa dare, abin ba kyau, ba kyau ko kaɗan. Ana tono shi, ana jawo shi, ana so a yawata shi. In kuka yawo cikin jama'a daman a cikin Ramadan ɗin nan ma, za ga mata malam kabar dai suna ce maka a shirye ake. Uwa uba idan dare yayi, ka zaga wasu angwanni na Abuja, za ka gansu daman abin sana'a suke nan zina. Yaya Allah ta'ala ba zai mana azaba ba tun anan, yaya ba zai mana azaba ba, yi mana azaba da azzalimai yan uwanmu a cikin mu masu masallah, yi mana azaba da talakawa. Kaga mutum shi ma ba talake ne, amma shi ma yana azabtar da ɗan'uwansa. Mutumin da yake sayar da tumatir a kasuwa, shi ma cuwa-cuwa yake yi, to da wannan in ka bashi, ka bashi rundunar sojoji ko ka bashi wani abun nan makamai, ba sai ka ji abubuwa suna bata ba, tunda shi ma a daidai gwargwadon abin da yake, azalimi ne. To shi sa azaba kala-kala za ta faruwa, saboda Allah ta'ala baya son zina. Allah bai yarda a yi zina ba. Allah ya tsare mu da wannan shari. Allah subhanahu wa ta'ala starts to explain the summary made in the first verse of the surah, and he addresses one of the social evils, that is the issue of committing adultery or fornication. Allah says az-zaniyatu waz-zani, an unmarried man and an unmarried woman and man who are guilty of fornication, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, you should punish each of them by giving them 100 lashes. This is the punishment that Allah subhanahu wa ta'ala prescribed for them, and it should be carried out. The big question is it being implemented in Nigeria or other countries of the Muslims? The answer is no. So right from here, we can know that the reasons why we are in different calamities and troubles
is because that we are not implementing the law of Allah the Most High. Scholars of the interpretation of the Quran said that Allah the Most High, in His wisdom, started the verse by saying, Az-zaniyatu, a woman, or an unmarried lady who commit or who is guilty of adultery, and then she is followed by a man. Naturally, man is stronger. Man is in control. Man is the head. Therefore, man should have been the first to be mentioned before the woman. The wisdom here that whenever you see zina being committed or having been committed, the lion's share goes to the woman, because without her endorsement, without her approval, without her direct or indirect invitation, that can hardly happen. So what can you say, or what do you have to say concerning what women do, the way they dress today, the makeup, different makeup they have? Before going to the office or market, she can spend hours on makeup. She do this style, said no, it's not good. Do another style, she changes. Do another style, she changes, until she is satisfied that she is an object of fitna. Then she will come out, an agent of Satan. She is not even satisfied with the hours she spent in makeup in her bedroom. She will make sure that she carried them along in her handbag. Any slight opportunity, she will clean up with her one satanic mirror. Look here and there, wash here, brush that, and so on. You can best tell us that. In the offices, they are there. In the market, they are there. In the banks, they are there. Rather, in the office, it is only you and her in that office, because she is serving as your personal, private secretary. Private. See that. Personal, private secretary. The two of you locked inside the office. Nobody can get entrance except with your permission. Can. Excuse? Yes, August. Without August permission, no entrance. She will go and usher you in. So you can understand why we are undergoing hardship and difficulties individually as Muslims and collectively as Muslims in Nigeria and other countries. Fajlidu kulla wahidin minhuma. Allah subhanahu wa ta'ala said that a woman who is guilty of adultery or of fornication, who is not married, she is mentioned first because she is the gang leader there. Man is at her mercy. You continue to beg until she approves. She will continue to offer. He will continue to offer a particular amount. She is rejecting until he give her a good offer. For those who are taking the offer, while others are just ready to even submit themselves free of charge. Wal iyad billah. So what is the punishment of these people? So because they are not married, the punishment is made simpler. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Give each of them, lash each of them 100 lashes. That is the punishment of unmarried person or man or woman who is guilty of fornication. Allah continues. وَلَا تَأْخُذْكُمْ بِهِمَا رَأْفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ. Do not be taken by pity in the implementation or carrying out this punishment on them. إِن كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. If at all you are believers in Allah and you are believers in the last day. So when the punishment is being carried out, don't say that, no, she is young, or she is a lady.
you should sympathize with her, reduce the punishment to 80 or any other number of strokes, or maybe he is old, despite the fact that he is not married. If these 100 lashes are going to be given to him, he is die. Let him die. Why didn't he consider? He didn't think twice before he disobeys Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah ta'khudhkum bihima ra'afatum fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. If at all you are believers, you should implement and you should carry out this punishment. However, everybody is charged with a specific responsibility. You as an individual who is not a state governor, is not a president, is not a judge, you cannot carry law into your hand. Because you are an imam or you are an ustaz who have strong iman, then you constitute a court and you serving as the judge and telling your people that whoever you see, any woman you see dressing indecently, just bring her here so that we carry out the injunction of Allah the Most High against her. No, that is beyond your own jurisdiction because you are not a leader. That responsibility is for the leaders. If they carry it out, they are saved before Allah the Most High. And if they fail, then they are going to explain before Allah that Allah gives them power. Allah gives them executive power to do and undo. They did what they like and they refuse. They relegate the law of Allah subhanahu wa ta'ala to the background. وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. And the punishment that is going to be meted on them is to be public. Let there be an announcement that so-so-so time, a so-so-so place, punishment of zina is going to be carried out on so-and-so-so person. Therefore, all believers are invited. Just as you invite people to a particular function, also invite them when you are going to implement the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala on fornicators. So if that invitation is made, when people are gathered, then they should be brought out and 100 strokes should be given to each of them. Why? To serve as deterrent. Because zina is a social evil. It leads to so many evils, such as the wrath and anger of Allah the Most High, to be descending on them, the culprits, and also to be extending to those who are innocent. If you said the hardship we are undergoing in Nigeria has to do with the amount of grievous sins being committed on daily basis, you are not wrong. Because the more people are obedient to Allah, the more Allah the Most High will be merciful on them, and the more they disobey Allah, the more Allah subhanahu wa ta'ala will punish them in so many ways. We are being punished of hunger. We are being punished of insecurity. We are being punished of embezzling our fund by those who are opportune to be on in power. All these are part of punishment. We ourselves are subject. We are also punishing ourselves in different ways. If you take your car to a mechanic, what is not spoiled, he will tell you that it's spoiled. You give him the money for that and he still wash it and fix it, refix it, and he still charges you. If you go to market to buy whatever commodity you want to buy, except Allah the Most High help you, you will end up in buying substandard products. So therefore, we are punishing ourselves, we the subjects, so also leaders are punishing us, and Allah the Most High is also punishing us as a result of what? The immorality and the grievous sins we are committing daily and without any intention of repenting to Allah the Most High and then be doing righteous deed. So the wisdom behind implementation of the punishment publicly
is to serve as deterrent. Anybody who is interested or he has that desire of committing zina, whether male or female, and he see what is done on so-so and so-so person, to say, ah, if I dare commit something, the same punishment is going to be carried out against me, therefore I have withdrawn. With this, society will be sanitized. With the sanitization, sanity in the society, then Allah's rahmah will continue to descend, and then it will replace and it will take over the anger of Allah the Most High that do descend as a result of what? As a result of acts of disobedience. May Allah the Most High save all of us from that. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. تعالى نزو الله تعالى نبيان مون زنا زنا باي دكيو الله يربى مدة زنا الله تعالى شيء الزاني mazinaci la yankiu illa zaniya, babu wacce ta cancanta ta aure shi sai mazinaciya. Kaga shine adalci go, daman shi ma yana yi a can, ita ma tana yi a can, sai a hada su. Idan ta zarge shi, shi ma ya zarge ta, an huta. Kar ka yadda kana neman aure kaga wacce take da dan kyau-kyau amma mazinaciya ce, kace za a lallaba, za ka samu matsala. Za ka dinga jin kira a cikin gidanka koye kai hattara. Ba a yadda ba musulmi ije ya dauko mazinaciya. Nassun Qur'ani ya nuna ka, shi yasa ake so ka zaɓi mace wacce kake so amma mai addini. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la yanki azani la yanki illa zaniya, mazinaci babu wacce ta dace da shi sai mazinaciya. Au mushrika, ko kuma mushrika wacce bata ma yadda da Allah ba, yawa wacce ke bautan gunki. Kaga saboda munin zina sai Allah ya dauko wacce take bautan gunki ya hada ta da mazinaciya saboda girman zina. Wazaniyatu, ita ko mazinaciya la yankiwa ba mai aurenta illa zanin sai mazinaci. Au mushrik, ko wanda yake shirka mai botan gunki. Kaya kamar ana ce maka ne zina, in zaka dauko wanda yake yin sa, to babu wanda ya cancance sai dan uwansa ko kuma wanda yake shirka. Kaga ba karamin aiki ne ba. Shi yasa ƴan uwa masu girma, mu yi ta yin addu'a Allah ta'ala ya raba mu da zina, kuma ya raba duk wanda muka sani da zina. Ba aiki ne na alkhairi ba, aiki ne na sharri. Kuma wato ainihin shedan yana cikin abin da yake amfani da shi mata ya ga cewa mutane sun yi zina. Wani lokaci ma za ka samu wani mazinacin wacce yake zina da ita bata ma kai mata su kyau ba. Haka dai bala'i da fitina, da fitina yana cikin tunani ko da yaushe sai ya zina. Ba wani abu ba illa sai ya yi sa'annan ya samu kwanciyar hankali. Allah ya tsare. To sai Allah ta'ala ya kawo mushriki. Hatta ahlul kitabi, ba nasariya ko ba yahudiya wacce ba ta zina, an yadda ka aure ta akan ka aure mazinaciya musulma. Allah ta'ala da kansa shi ya faɗi a cikin ma'ida, yace al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza atitumuhunna ujurahun. Allah ta'ala ya ce yau mun halatta muku dada dan abubba, abincin ahlul kitabi an yadda ku ci, abincin ahlul kitabi wato kirista da bayahude an yadda musulmi ya ci, su ma abincin mu an yadda su ci. Ta Qur'ani ne ya faɗa wannan. Sa'annan sai Allah ta'ala kawo maganar aure, yace mata kamammu a cikin ku
su ma an halatta muku aure su mata kaman mu masu kamun kai a cikin yahudu da nasara an yadda ku aure su ba ka yi canza wannan aya dukkan nau'in aminci a bar wani garta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara da faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur burki daidai nawa properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar nawa properties limited sun hada da nawa properties developed site dake Kado district babban birnin Rayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area chin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Maitama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited